da martaba buna zo taho mu gana na baki zuciya karki ba da ni mu za a bai wa lamban farko a sannu sannu. Kana da martaba buna zo taho mu gana na baka zuciya karka ba da ni mu za a bai wa lamban farko a sannu sannu. Da zuciya ake gane halin farin masoyi ya ba da zuciya tsanani da wuya shi za a bai wa lamban farko cikin masoya. Na baki martaba ki daina fargaba shagurmin ki bar rusa ginin magimbiya yau da raruwan guba shi ba halin ki ba kina da gaskiya so ki kasa su zan saya samun ki ci gaba na kere yan uba ki murmusa mini mai kyan haƙori ga shirya. Da zuciya ake gane halin farin masoyi ya ba da zuciya tsanani da wuya shi za a bai wa lamban farko cikin masoya. Muna kama da juna kamar an taga kwarya mai datuwa soyayya ido yana ta zarya da ka gane ni na gan ka sai murmushin masoya mashi ka damuwa rashin haɗuwa da juna bango in kwana ka shiga raina dare da rana tunanin ka nake kai zoyaki da ganya. Babu wanda zai gani takenmu tunda sirrikanmu na rufe gunmu mun riga ya mun haɗe kayanmu shi yasa babu mai jin kanmu ƙaryan ku masu son ku raba mu ba za ku iya ba gane jirwaye a cikin dare. Da zuciya ake gane halin farin masoyi ya ba da zuciya tsanani da wuya shi za a bai wa lamban farko cikin masoya. Wasa an ce mafarin girki iya wuya mu wata da muke da an kira gizo sai koki da zantukan ka na shiga shauki kaunar ka ke taro nan take bayan ka zan fake jan zaki rike ni kaje wuce da tare. Da zuciya ake gane halin farin masoyi ya ba da zuciya tsanani da wuya shi za a bai wa lamban farko cikin masoya. Kina da martaba buna zo taho mu gana